Fatima yar Kanawa. Ina son ki Fatima har zuciyata. Ina son ki Fatima yar Kanawa har zuciyata. Gabani naki ni na sani kina so na ba dan na fi kowa ba, sannan kuɗi ko mulki na san ba za su bani ke ba, sannan idan magauta ba zai sani in juya baya ba. Tunanin ki Fatima ko a sakon ba zai bar ni bacci ba, samun wanda ta ka fahimce ni kamar Fatima ban san ba, domin Fatima ba ta dau hali na girma na kayi ba, sannan ko magauta ban ji suna ta kushe ga Fati ba. Oh lalle Fatima kin zarce yan mata, Fatima ya gata gaba na ki ne, gaba ni na ki ne. Rayuwa na zamani da akwai masoya da dama, wata suna ta kuka wasu ko sun samu dama, da zo gare ki mai sona da wuri ki dan bani dama, na bar masu zagi na kyala duka masu gulma, dan ko ba mu soyayyan ga kina gani na da kima, sa'o'in ki da kin bi su ganin mutane da girma. Ni na san masoya da yawa sun yi amshe ni ma, Fatima ba ina son ki Fati. Ni gaba ina ki ne, sallama mutuncin bako na yi can a farko, Fatima mai kirki ce walla zaki yi karko, ni ma an samari yau sanadin kina musu fiko, idan zan yi koka rarrashe ni ke bani koko, sako ne na kaina Fati gare ki yau na kamiko, kalamai na zo in yi miki zuciyar na ka dauko, a yau ko a gobe ki furta dan ayi manna mai ko, ina yake numfatin mazuwan da na yi babu lati. Fatima yar Kanawa, na san zigan kawaye san ba kya aiki da shi ba, kina san masoyi ne ba kyalkyalin duniya ba, ga ilimi gare ki kuma baki daina aiki da shi ba, kin halin ki lissafo su ba za su kare a yau ba, cikin yan mata ke na kaza ba sa yi mata, ku za yi gasa na san da kin kera mata, ki daure ki juyo ni gaba na ki ne sai bata, Fatima marafa kin zanci sauran yan mata, na ki ne Fatima yar Kanawan Dabo. Fatima na ki ne, ina son ki Fatima marafa zuciyata.